da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da haka, sunan karkance da kwacin samun shirin. Masha Allah, jarumar Kannywood da Manzara ta shiga daga daka da angonta Umar Nuhu Abba. A yau ne muke samun labarin da ke bayyana cewa fitaccen jarumar da Kannywood din nan mai suna da Manzara za ta yi daga daka da sahibinta Umar Nuhu Abba, kamar yadda muka samu wallafawar. Shafin Nozin ta da suka wallafa za a ɗaura auren jarumar Kannywood da Manzara Dr. Asiya Labarina a ranar 28 ga watan Juli shekara ta 2024 nan da muke ciki. Ita ma kanta da Manzara ta wallafa Save the Day 2018 July 2024 insha Allah. Yanzu ba mu gaskata maganar auren ba, duk da kasancewar ita ta wallafa a shafinta na Instagram. Domin ba kuma ta ba, a shirin labari na ta fito a matsayin Dr. Asiya da ake dab da shirin aurenta da wani da ba bayyana kowaye ba ne. Kamar da ku sani, hakan kan iya faruwa a cikin shirin fim domin tada hankalin 'yan media. Da in ba ku manta ba, ko da a kwanakin baya, wani hoto mai kama da pre-wedding picture ya bayyana na jarumar ita da Daushe, inda daga bisani kuma aka bayyana a shirin gidan Badamasi ne. To yanzu ma ana tunanin a cikin shirin labarin za ta yi auren, in kuma auren gaskiyar ya tabbata muna mata fatan zaman lafiya da samun zuriya ɗaya ba. Da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.